a yayin da gwamnatoci da al'ummomi ke kokawa dangane da tabarbarewar tsaro a yankunan arewacin Najeriya, wanda sau da yawa akan alakanta wannan matsala da shaye-shayen miyagun kwayoyi. Kwatsam sai ga wata sabuwar matsala da ta kunno kai mai suna kurkura, wadda mutane da dama ke alakanta ta da kayan maye ba magani ba. Hausa 7 TV ta zanta da wasu da suka dantsana suka ji me ake ji a wannan magani mai suna kurkura. A domin Allah, wannan abu da ake cewa kurkura ni dai ban ga anwanin shi ba. Na ga akwai na abokin mu ma da yayi aka daukai aka yaje yana zawo yana amai, kai karshe sai da aka yi mai ledar ruwa leda 8. Kuma ni an ban ma ta garin na jarraba. Kai a lokacin da na kurkura ta aka ce min wai zan samu sauki, kai na na ciwo miye, sai ma na ji ina cewa ni kai na ba nawa bane ba. An cire min kai. Allah, an cire min kai. Allah yana cewa kai na ba nawa bane kai. Zuwa can muna zanna ban san halin da nake cikin ba. Na samu na yi yunkurin amma yake yiwuwa. Wasu yara sun yi shahida na yi rerehe na je na samu na kwanta. Ina kallo kiri-kiri ana sallah. Akai azawar, akai la'asar, amma bu na gaza tashi. A ganinka dai kwaya ce ba magani ba. Gaskiya yana tare da shashi abun bakin ciki ma. Wai sai ka ga mutum da geman shi babban mutum yana yawo da ita wai kurkura wai magani, kullum an maida abin kamar abinci. In har magani ne bai yiwuwa a rika yin shi, ko da yaushe ka ce kai magani ne wannan. Gaskiya kamata hukuma nabda din da aka ce da menene da 'yan sanda jami'an tsaro da su masu hannu da shugabannin sarakuna su diba su tantance shin wannan abin ya yake, saboda gaskiya akwai matsala. Ko cikin kwana uku akwai wani abokinmu da ya yi kai sai da aka ɗauke shi a kai shi gida bai iya tashi a wan shekare ma sai da ya wuni bai hito ba. To malam, ɗan har magani ne ka yi wannan, kuma a ce ka zo ka gaza hitowa neman abincinka. Bai yiwuwa haka. Alhamdulillah. Yawa. Wannan magani da ake cewa kurkura yana magani. Baka ni ga Allah ni na yi shi. Gaskiya wannan ba magani ba ne. To lokacin da na yi shi, duk cikin wanda ke gida da waɗanda ke wajen ɗauka aka yi wa kamar na mutu. Na ƙarisa wai aƙalla wannan abin na yi ta ya kai sau biyar. Amma ni ina aka ce tana maganin ƙwalsa a rubuce, amma ni har yanzu ba ta maganin ƙwalsa ba. Don gaskiyar magana wannan ba magani ba ce. To dukkan wanda ya yi ta inda cikin gida ka yi ta, baka ni ga Allah iyalinka sai su ma kuka. Don gaskiya ba magani ba ce. Saboda in magani ce, ai ya kamata a ce duk waɗanda suke yin ta a ce yanzu sun bayyanta maganin ya yi masa amfani. Shi ko magani duk inda aka baka magani ne ka sha, to insha Allah in dai magani ne zai ma magani. Amma abin in ya zama to kullum ya kuma kamar abin shaye-shaye kullum yi kake, to kaga abu ya zama caji ma yake ba da yake ba. Don gaskiyar magana wannan abu ba magani ba ce kuma. In ko magani ce da likitoci shida sun magana kanka. Kai kana zargin cewa kamar kwaya ce kenan. Gaskiya mun gani wani abin gaskiya kurin kamar a ce kamar ma a ce kayan shaye-shaye ne wala ci. Tunda bai da bambanci da kashi. To duk maganin da za ka sha duniya, ko da ake cewa allura ta typhoid in aka yi mutum ita yana galabaita in ba ka ci abinci ba, amma daga inda ka sha ta yadda ka san jikin mutum, in aka ce kafa mutum ta yi dayi kaga mutum bai da koshi, to duka jikin ka ga ko abin da ko hannunka ba ka yi dagawa, to kaga ko ba magani ba ne. To amma an ce kamar hukumar tantance magunguna ta Najeriya ta sa hannu akan wannan ita kurkura din, me za ka ce dangane da wannan? To in aka ce hukuma ta sa hannu, to ai kamata a ce su hito su yi maganar ta wannan abu magani ne. Amma har yanzu ni ban taɓa jin wani ya ce ba wannan abin magani ce, ko kuma ita gwamnati ta hito ta yi magana kan wani abin magani ce a rika amfani da shi. To wallahi duk wanda ya yi ta, saboda ai kai masoyinka ba, duk wanda in kawai in mutum bai san ta ba ka bashi ta ranar cika Allah, to Qur'ani akwai ayin ciki Qur'ani sai sun buge ka. To yanzu me kiran ka ga hukuma dangane da wannan kurkura? Ni magana zai kan maganar hukuma. Likitoci haƙƙin su ne za su tashi tsaye su ɗauko abin nan su jarraba shi su ce wannan abin magani ya kamata a yi shi. Amma gaskiya ba magani ba ne. Mu dai ga yadda mu mun yi ta, ni ne na yi wani abin ya yi sau biyar. Ni ban ga abin da ta yi ba, in bacin da ba ta bugar da kai ma kansa tashi. Salisu Muhammad, Hausa 7 TV, daga Katsina, Tarayyar Najeriya.